Ni tsuntsu daga sama ga shishi. Ah gaskiya yau na fito a sa'a. Wannan garin shine mai wannan mota? Ah barin ji in wanki gara ina zan iya. Bayar Allah fito min a mutum tafi kai tsaye kan zancenki wannan mota da kike nake guga tun dazu ba mota ta bace ni ma dan shan miya ne zuwa ne naga an aje ta nace bari in goge kila mai motan in yazo ko yar 50 ne ya ban na rage na raba jiya da yau ga Allah mu tsada Allah dala yi mu shiru dala ai ban san ma ka ba kai bane mai shi ba wallahi ni ma da na hango ki ne zata motar ta kice ai kace yan shan miyan yawa ne da su kin san yan keje ken akwai na boye akwai na bayyane Allah ya kawo mu zamani Da Allah kaka gaya min wani magana kaka gaya min wani magana dan ni ma bana da hankali kake ni kike sai in baje ki wallahi ai kuwa baje ni ai anan zaka gane yar kulta ne ni zaka iya ah na gane Allah ya sauke ki lafiya kin san lokacin ku ne lokacin sanyi ku kuke ganin mu ba mu kuke ganin ku ba Allah ji shi kai wani dattama da kai ne ma ya kai ni tsayawa da kai in ban babu komai Allah ya kai ki lafiya Allah ya kiyaye da zuwa ki kai muka layi kila in yazo da ni da ke din duhe ya taimake mu zamani ya lalace akwai nan boye akwai na fili mu ne abin ma na filin Allah ya sauke a'a bari in ci gaba da guga kara alhaji ma yazo bai abin nan ba rayuwa ke